kai kamar ki girma ba, farar uwa mai baiwa wanda bai zo ba. Ina da ke wallahi ba zan yi kuka ba, ta zunubi shashe ki sai dawowar girma. Aya muradin zuciya da ruhina, aya gadarar jasadi abun suna, aya zuhuri na hada da buyana, cikin kina ke kome ya bar nema. Uwar Amira da nana mai cikar girma, uwa gabil ki sinadari ta al'umma, uwar Sharifa da Fatahi ya jabbama, uwa gashi ya fito yana na Maryama. Aya ta jalin sayyadar mu Fatima, ciki da ruhi da kairin na ma'asuma, ta zama je kin zama ita sha nema, ba raba ku da dai muradu gun girma. Gurin idanu ko da yaushe kallonki, gurin jiki na yayi ta hidima gunki, buri na baki ko da yaushe beninki, buri na kunne yayi ta jinki masuwa. Halin nubu wata san ku ne cikar haiba, kaunar ku kaunar dan Amina ba wai ba. Riko da ku riko da hane babba, ga dukkanin kaunai ni kun zamo rahma. Uwar gidan Maula ya zalabi shashati, mai kin shiga kin gaja dukkan malati, kin yo fice mai kin shiru da kin sauti, ta dalali ya ci sannu sannu shanewa. Maulatina wallahi ranmu mun babu, mun haukace a cikin yabo da ƙaunar ku, mun birkice ba kowa gaban mu bayan ku, don son ku ne babban arziki abin nema. Ku ne kuke gwanjar rahama da imani, kowa kuka bai wa ya zamo tsani, sirrin fito yana gidan ku samdani, tilasta zo a zube gaban ku ai girma. Dan ku ila wuya yau mutum ya yau dabba, domin a gane sarku ba da wasa ba, yayi duniya yayi lahira gunduba, domin siyo hidima gare ku shanewa. Ya sayyada Maryama mai cikar mulki, ke dai kike tamkar dubuwar aiki, kin gaje duk sirrin zulubi shashe na gunki, shi ya saka ni na zo gunki gane ban nema. Kowa kika so ya samu duk sa'ada ce, kofar shiga hadara ta zulubi shasha ce, kowa ya so kiwata a radu yayi saiti, shi man ki ko wallahi za ya yo girma. A lafiya mai kauda duk jalalati, Allah ya garanki da lafiya cikin saiti, ya ƙara yaya nagari ya kauda illati, domin isar annabi da Hassan sanin girma. Allah tsare ki da duka mai nufin sharri, ya rufe idan magiya kar su ganki ya nuri, ya tsare gabanki da baya ya sanya alkhairi, domin isar Ahmadiyar washe mai girma. Ya kashifa matar Imamu ban sulke, in zamgwani a fagen yabo da in take, in zam na farko cikin masu tsara bedanki, dan sayyada na Amira ƙara ban dama. Ya hadiya mai kyan zubi da kyan hali, ya mumina wallahi kin zamo koli, ya arifa mai kyan nasaba da kyan asali, dan sayyada na kisa na zama in garma, sanya na zan bawan gidanki Maulati, ki zamo da ni dagunki ya Sharifati, ki shigar da ni gun Maula ya zulubi shashati, dan sayyada bilki ce da ni na ammama, domin Sharifar Fatahi ya bandama, in zam gwani a fagen yabo da in hidima, in zam daban a cikin sha'irai a yawumma, dan kishe ya fito hati sahibul himma. Dubban salati rabbana kanin koso, kun shugaba manzo miji abun hafsu, salihi da sahabbai a sanya 'ya'yansu, har auliya ulla masu je da alfarma, tilas da gai da abul abbas tijani, sannan na sabar hama gausu zamani, da fito ya hamadu mayar wasayya
sayyidil kauni har zulmi shashe da salihu sidi mai girma nan zana sa aya na dan takaita ta mai tambayar wayayya banga na furta dan sidi salihu ne wanda ke ta Umar na Gombe garin buba yan rasha ne ma